Ma'u? Ma'u? A'a, hurtuwa ne? Me kina yi ne? Ina zuwa. Ɗume ba ta da su hurtuwa mana. Haba da Allah. Ma'u? Salamu alaikum. Alaikum salam. Tun da zo ina ɗaki ina ta bincika katin zaɓen nan ne. Yo, to ai sai kashe mini ina neman katin zaɓe ne. Ai na je na gyara ne da na zo kuma sai na ajiye da ka zo ne na ce to bari in duba sai in kawo wasu. Yawwa Ma'u. To ka sani wannan Hausawa suka ce wai ƙuri'an ka yanshinka. Yawwa to wannan Alangoro Excellency mai malabu ne. Yace kowa ya je ya samu wannan wanda ba shi da shi ya karba wanda yana da shi ya kiro shi a kusa ya ajiye saboda zaɓe ya karato. To ni kuma Hamadu Jabi duka Fulani wanda kana gani a jihar Yobe gaba ɗaya na tara su nashe musu to in dai mai mala ya she wannan sanda wannan shine za mu zaɓa wallahi sai mun zaɓe shi. To za mu je filin jaɓe da me ga dara mu wannan to joga ka kyauta wallahi ka nuna mini kai matan mu ne duka fulanin mu sai da ka bi kansu duka sun shirya kuma nashi kowa yanda kai ma nashe ka je ka nemo wannan ka ajiye haka su ma nashe to su je su nemo katin su ajiye ya zama yana ingarji ba maɗa da ɗuwi gobe za a yi jaɓe ja mu je mu bi layi babu furobulan za mu zaɓa mai mala sama da ƙasa a cikin gari daga kansila har shugaban ƙasa imai mala ya ce jaɓi ka faɗa Fulani saboda mu a jihar Yobe ko ina ana samun matsala da Fulani amma ba a taɓa samu a jihar Yobe to ba shi ne ba kai Allah saka bawan na gode Ma'u ai ni Ma'u ina jin daɗin zama da kai saboda kana bin maganan mu ashe tun ɗazu kana neman katin ka nema ai ni da ka tura ni da na je na yi gyaran da na dawo sai na ajiye shi sai yanzu da ka zo ya nace to bari in ɗauko shi ne na tsaya nema Allah ya mini albarka Allah mini albarka Ma'u na gode wallahi na gode sosai amin a'a jaɓe ya zo yanzu wannan ka je ka yanzu da ai baka san inda yake ba yanzu ka nemo shi to ka je ka ɓoye shi a kusa kuma Alanguro mai mala in Allah ya yarda maganar shi sai mun bi 100% Alhaji mai mala na Tijjani Musa Tumsa mai gidanmu shekaran jiya har bujumi ya bani wallahi Tijjani Musa Tumsa shi Hamadu Jabi ga bujumi ka je ka san shi kashe magana ya kare a gari alƙali yanzu ai ina son in aure yarinyar mu ya zo to kawai ina sai da bujumi din zamu nasha ga jaben mai mala ga Tijjani Tumsa ya bani Allah nuna mana nagode ka shiga ka boye mini katin nan a'a Allah mini albarka amin